Rush! Ganja, done my reservoir. In Chechaka. Oh, ga ji wani baba ina gawa. Ya kai jiya ban gaya ma ta magana ba fa. Magana kenan. Jiya na gama kwazara ta a kofar gidan kallo. Gaba ɗaya kai na yi lodi fa da ya fa ne kai na haɗama gaba ɗaya na gaya ma kai. Allah jiyan nan gaba ɗaya na rasa aka yi ni. Wai na mutumin na gare kwata-kwata wata ban da na tafi gida ko gabaki ɗaya kasa baccin ba ne. Ya bulan gujewa ne ma gabaki na da tabaran. Wala ka kira ganya hanya. Ba da Allah. Ai dan na mutumin na ga can ma ka tsallaka kwata. Wai ina ne na abba ne dan soyayya ma ga kira ni ban gan shi ma. Wallahi ni kai ra ba sai. Ai jiya ne na gani da yi da yalan ma na a kai a kira abin da zage na jira wallahi na ga ma aboki na ta ba ta 5 naira nake ba mu in ana so ya ba break up yan matan mu babu ruwan su da make up in aka yi part za a yi part kai mutumi na me yake damun ka ne da Allah duka wani kai ma wani lata da kana yarinyar nan ce gaba ɗaya so take tabbatar barta ne na rasa yanda zan ni ba akan yarinyar nan ban ci garin nan ma ruwa ya cinye shi ba ni ka san me yake bata mare me yake bata mare ta ki ta ban lokaci ta ce in zo jiya shekaran jiya fa muka dan da na zo jiya sai ta ce wai in dawo jiya na dawo jiya yanzu ma da wani na ganta da wani ba dama na ganta da wani wai dan uwanta ne kuma ba za ta iya rabuwa da shi ta buguri na wallahi mutumin nan dai kamar dare ta soyayya banza soyayya kai ka san soyayya ne wace ta wace ta kamar ta yau ba baki ya soyayyan nan gwara ka bani wata dula guda ɗaya kawai zan ba shi magani ka san me zan ba shi abin nan da jirgi rara kwandan nan ne gaba yi ta da ita gwara babu ta ita ba soyayya yana shan ta zai jura baki da ba wani mata ba wannan da nake ji ta ce jarabar duniya me yake mata aje wannan gamne jamana wannan ita ce ake kira kwalara da wunga ja da ji za ka yana ma wani noman za ka ji noman inda zan ji ɓacin ran ya tafi aikan don wallahi nan cikin damuwa ja maganin damuwa mari za ka ja fa maganin damuwa maganin bakin ya biyu wannan ya ce za ta mu ni da yarinya ta takar da ni ma ai sai kamata ya zan ja ka ja mana ka ya ga ka zan ja goma kai ja goma ko Allah ne safiya ce ko da mene mutum naka ba kawai ja aiki ya rage faɗa ma zai je ya balan gwaje ba shi ba bakin ciki ba damuwa He dey smoke Igbo. He dey take Indian. wai mene a nan din ne ni ba abin da nake gani rangwal ya gani ya fara cin kai kwarangwal ni ban ga gane ne kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi kwarangwal inna lillahi wa inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi mutum ba tsoka mutum ya taho inna lillahi subhanallahi sannu nana kafra